labari ne daga mtvmilkhausa.com. Let's go. Koribo kayya ka ji irin zancen da ayo muka duku. Oppa kayya ka rike Allah na san za ka yi karko ga siko nan yalo. Na rike Allah na san na gama karko. Kayya haka na wuce banzan can adana mini tarko. Ko asalin shuka an fi yin ta da sako. Haka ne mai bin mata na san baya karko. Nazari duba mun rike Allah gashi mun ki mu sako. Makiya duba kaji salon gaggar mu ne muka dubo ga siko nan yazo. Na rike matan yola ban musu rata. Abba haka garin da naje aka so aka bani mahu.